magaji da aka gayyata mai martaba sarki da kuma ina taya ka murna ina kuma sai a sake taya ka murna saboda masu daraja wata ranar Hausa gani a cikin yata so the influence of Hausa in Ghana sai dai mana karanci amma har da haka faɗa abin da ya samu tasirin Hausa a Ghana na yi tafiya daga Aflawo zuwa Bako ba gudun da ba a Hausa sannan wannan wurin da jama'a suka taru ya nuna cewa of course akwai Hausa a Ghana na ɗan yi ƙoƙarin tsakuro wasu nazarce da manazarta harshe masana kimiyyar harshe 'yan asalin Ghana suka gabatar akan Hausa a Ghana lokaci ba zai bada ba amma a gurguje akwai wani fitaccen marubuci Sadat Mahmud da haɗakar wata ba zan iya rikolin sunan ba sun rubuta cewa a tare da dukkan wasu harsuna 'yan ƙasa da ake magana da su a Ghana harsuna biyu ne suka fi tasiri a Ghana suka ce akwai English and Hausa in Ghana sai ce Ayindoho and Dakubu ba zan iya furta sunan daidai ba sun wallafa I found that beside the indigenous language, two languages belonging to very different language families are used throughout the country. Hausa and a Caric Afro-Asiatic language and English. Idan muka cire asalin ya harsunan da ake magana da su a Ghana 'yan asali, to babu wani harshe kuma da yake tasiri a sama da Hausa da kuma Turanci. A wani binciken da ya gabatar wanda gaba ce ba za ta yi a maganar a gurguje ba amma dai zan tsokano ta zan iya cewa a dunkule duk duniya babu wanda yake babar tasirin Hausar baka a Ghana ba wanda yake wannan kokwanton abinda Ghana ta rasa shi ne Hausar ilimi ma'ana Hausar karatu da rubutu Sadat nan ya sake gudanar da wani bincike da aka wallafa shi a 2017 yake cewa although no institution in Ghana teaches Hausa as a subject of study, it plays a key role as a medium of instruction in one of two types of schooling system in Zongo communities. Arabic schools. Every Zongo has two kinds of schools, English schools and Arabic schools. Babban abin daɗin shi ne sai ya ce, the English schools are the public schools controlled by the Ghana Education Service, while the Arabic schools, popularly known as Makarantu, are privately owned by the various religious sects. Yet the Arabic schools outnumbered the English schools. Waɗannan makarantun Arabin da Hausa take kontroli sun ninka makarantun Turanci. To bari mu ga kuma bincike da cibiyar ƙididdiga ta Ghana ta gudanar makarantun Turanci nan nawa ake da su a Ghana. Akwai firamare 18,000 a Ghana da 530. Akwai junior secondary school, that is junior high school guda 8,850. Akwai senior high school guda 700. Akwai jami'o'i 191. Idan ka haɗa ko da 20,000 ake da su ya ce to a Islamiyya school sun a outnumbered. In muka dawo nan da kuma, ‘yan da kuma kuka lissafa, makarantun secondary school da primary da waye nawa ake da su, Islamiyu nawa ake da su, waɗanne ne suka fi yawa. Hausa gabar kenan, harshe ce ta ilimi a duniya.
gashi tana controlling makarantun ilimi, ba zai yi kai attaching addinin musulunci a Ghana ba tare da Hausa ba. Da safen da na shiga wata unguwa ina wani abu, kawai mutum sai ke ta kokari ce min na ce masa wannan littafin na koyar da Hausa ne, sai ya ce min my relatives are Muslims, are Hausas. Ya ce ɗaya ya je Saudi Arabia ya yi karatu. Abin da yake kokarin portray min shine cewa ƴan uwansa na jini Hausawa ne, yana nufin musulmi ne. To amma abin da muka samu ƙasa a gwiwa, na ji daɗi da aka ambaci Zongo Development Council, aikinsu ne wannan. Gaba ɗaya ka fatanin faɗin Ghana babu wata makaranta ɗaya da ake karantar da Hausa. Yau kuma Alƙur'ani kwacakwam an tarjama su cikin harshen Hausa. Saboda haka akwai buƙatar mu samar da hanyar karantar da wannan harshe na duniya. So mun suke shi zuwa Ghana. Na gabatar da wata tattaunawa a gidan rediyon Amaliya ta awa 1.5 akan wannan gabar a duk duniya. Babu wanda yake kwanto, baturen da yake Amurka ya buɗe karantar da Hausa a Harvard University, ana karantar da Hausa a Oxford University, ana karantar da Hausa a Yale University. Babu wata mutumin China ya buɗe university karantar da Hausa a China, wanda ba abin da ya alakanta shi da batun addini. Magana suke ta business. Hausa harshe ne wanda yake ya mamaye ilimi a duniya, ba wanda yake kokonton wannan. Saboda haka na yi kira a cikin waccan kafa cewa ina kira ga gwamnatin ƙasar Ghana cewa ga wata kafa da za ta samarwa da kanta kuɗaɗen shiga, kuma ta samarwa da 'yan ƙasar ta guraben ayyukan yi a duniya. Duk wata fasaha da ake tinkawar ita a duniya yanzu tana bin Hausa har gida. Misali, social media da muke amfani da ita, akwai Facebook, akwai WhatsApp. Burin kowa ya ce yana da WhatsApp handle, yana da Facebook handle. Yau Facebook an tarjama shi zuwa Hausa, WhatsApp an tarjama shi zuwa Hausa. Na'urorin electronics da muke amfani da su kana iya canza shi zuwa Hausa. Amma with all that, wannan benefit din baya zuwa gare ni. So ya kamata na yi wa gwamnatin ƙasar Ghana albishir, wallahi billahi idan ta buɗe reshen karantar da Hausa sai ta ga revenue. Number one, duka foreigners ɗin da za su tashi su je Najeriya, hankalin su zai kwanciya su zo Ghana saboda security and many other amenities. Za su zo su zauna a Ghana su yi karatu, za su yi rentin gida, za su hau buses na zuwa makaranta, za su sayi abinci, a variety, many sources na income generation a kan Hausa. Sannan za ta yi producing mutanen da za a rika kankan da su wajen karantar da Hausa a duniya. Abin da Yale University ta faɗa, wadda take political a United States of America, an buɗe Yale University a 1701, ta kuma fara karantar da Hausa after 1960. Tunkahonta da bugun kirjinta shine tana nazartar al'adun Hausa. Daga cikin ɗaliban da take graduating akwai waɗanda suke tafiya ƙasar Hausa su je su a gogayya da su a lokaci ya a gogayya da su a Najeriya. To akwai Hausa kuma a Ghana tun ƙarni na 17. Tun ƙarni na 17, 1500, ƙarni na 16. Zuwa ƙarni na 19 lokacin da ake transatlantic trading, transatlantic slave trading, wancan wanda aka yi a Sanga. Mu je mu duba, Hausa ta fi shekara 300 a Ghana. To a gurguje saƙon da dole zai rufe da shi saboda lokaci, na yi magana a haka ba kan gado. Saboda lokaci ya yi, ba za ka iya ɗaukar topic ɗaya ka yi masa adalci ba. Mun yunkura ƙarƙashin wata cibiya ta nazari da al'adun harshen Hausa a Ghana, wato Center for Research and Hausa Culture, da kuma haɗin gwiwa da Unimark, jami'ar Unimark. Za mu gudanar da darasin Hausa. Satin farko na sabon wata za a fara Allah yanzu ana registration. So wanda yake da sha'awa, akwai shi Alhaji Abba, za a iya tuntuɓarsa. Sannan na biyu, zuwa na Ghana kwana 30, na yi la'akari da wani abu, wahalar da ake wajen ta'amuli da haruffan Hausa. Saboda haka a waɗannan kwanakin
a Ghana na rubuta littafi mai shafi 204 wanda na kira shi Learn Hausa language by yourself from beginner to expert level. A cikinsa akwai kalmomin Hausa guda 1000 fiye ma, an rubuta su kuma da Turanci. Akwai jimloli sama da 200, akwai karin magana sama da 100, akwai ka'idojin rubutun Hausa. Za ka fara ne tun daga ABD ake cewa ko? ABD B. Daga nan za a fara. Ga littafin nan a nan, duk duniya yanzu a nan za a fara sai da littafin is only 50 CD and then we carry only 30 copies. Wanda Allah ya sa ya gera da sha'awa, ga shi a nan sai ya ba da CD 50 ya ɗauki kofi. Na yi matuƙar gode muku, ƙari a gurguda minti ɗaya shi ne daɗin da ji. Ina daga cikin mutanen da suka ƙirƙiri ranar Hausa ta duniya. 2017 a fadar mai martaba sarkin Lobe a Togo, mun yi cewa akwai ƙarancin masaniyar al'adun Hausa a duniya. Sai to me zai hana? Ya fara amurka wannan kalmar. Ni da nake magana wanda yake kokonto shiga rumbun ilimi shine Hausa mafi girma a duniya, online library ne wanda yake da Google yanzu zai iya sacin 08039648244 ya gani mai Google in the first history and then in the largest so far, and then we are part of the inventors. Kuma dalilin da ya ji daɗi na gani a gabana, manufar samar da ranar Hausa ta duniya shine display of actual Hausa culture. Saboda misali, zan ba ku wani labari ba inda zai ba ku dariya. A Najeriya da gudu an ce wani ba da Allah akwai Hausa a Ghana. To, salamu alaikum, ina matuƙar godiya da aka bani wannan dama.